kafa kamata ba siyamomi aka yi a jihar Kano mai girma Rabi Musa Kwankwaso bai ba wa gwamna ko da karamar hukumar da ya kawo dan takarar ciyaman ba ko da suna ba a bashi ba ina ake demokuraɗiyya haka ina ake mulki a haka gwamna ba shi da damar da zai yi abu sai kai zaka ce kai ne zaka yi amma ina ba gwamna shawara ba na goyon bayan da ce zai yi rigima da Rabi Musa Kwankwaso ta fito na fito ko ta musayar yawu na wanda zai zamto cewa an taɓa mutuntakar juna a'a mai gidansa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano injiniya Rabi Musa Kwankwaso yana da ce da ƙarfin wajen juya akalan gwamnati ta abin da ya daidai da ra'ayinsa shi gwamna zai yi ba abin da ya daidai da ra'ayin gwamna da al'ummar jihar Kano ba sai muka fito muka ce wannan abun ba daidai ba ne domin mai girma gwamna in dai ya yadda ya ce al'umma su sahale masa zai kare waɗannan manufofi nasu da bukatunsu da na faɗa to babu yadda za a yi a ce wani mutum kuma dan ya tsaya ya taimake ka zama gwamna yake abin da yake bukata shi za ka yi wa al'umma ba abin da al'umma suke da bukata ko wanda kake da bukata ba mu da muke cewa ka da kafa ka mu ne masoyanka na gaskiya waɗanda ko koma kai gida ka gama mulki za ka zauna lafiya lau ba wata hukuma da wani mutum da zai ce zo ka bi za ka san cewa kuma ka haɗu da Allah salin halin mun taimake ka idan ka yi maganar cin amana kuma tulsuwa mai girma injiniya Rabi Musa Kwankwaso mutane na wani suka taimake shi ya zama gwamna kuma daga ƙarshe ya bar tsarin da suke yi ba a ce butulcewa ba ne ba idan kana yin wannan maganar jam'iyyar PDP ita ta fara sai da mai girma Rabi Musa Kwankwaso 1999 ya gamna kuma ya fita daga jam'iyyar ya koma APC ta ɗaya da shi ya takarar sanata ita ma ya fita daga APC ya daɗa komawa PDP ya ɗaya da mai girma Abba Kabir Yusuf ya takara 2019 ya daɗa fita daga PDP ya daɗa komawa ta jam'iyya duk wannan ba a ce butulci ne aka yi wa jam'iyyun da suka bashi wannan damar ba sai yanzu shi a tunanin mai girma Rabi Musa Kwankwaso yanzu shi a gurinsa duk 'yan siyasa butulaye ne mutiya amana ne shi gane ce idan ya ɗauko 'ya'yan waɗannan mutane zai ci gaba da bautar da mutane a kangin bauta wai su ne ba za su yi butulci ba in ba a butulci 'yan siyasa ta nuna kai ma kayo waɗansu. Malam Aliyu ni Ibrahim mai kinku tafarkin alkhairi ni ne tsohon sakataren ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka ta jihar Kano kuma a yanzu da muke magana da kai ni ne sakataren ƙungiyar AA Zaura Tsaya da Kafarka. Aliyu a baya tabbas mun yi kira kan cewa mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya tsaya da kafarsa amma waɗansu sun fassara abin da manufofi daban-daban. Malam Aliyu manufar da muka yi ta tsaya da kafarka ko ba muna mai girma gwamna ko a mutuncin wani ko a yi faɗa da wani ko a yi abin da waɗansu suke cewa wai butulci ne a siyasa ba a'a shi Allah ya ba wa haƙƙi da al'ummar jihar Kano da amanar kuma shi Allah zai tsayar ya tambaye shi akan haƙƙin rayuka da dukiyoyi da lafiya da hankalin al'ummar jihar Kano da shi mai girma gwamna ya yadda cewa al'ummar jihar Kano su sahale masa zai kare waɗannan abubuwa na da na faɗa. Mai gidansa mai girma tsohon gwamnan jihar Kano injiniya Rabi Musa Kwankwaso yana da ce da ƙarfin wajen juya akalan gwamnati ta abin da ya daidai da ra'ayinsa shi gwamna zai yi ba abin da ya daidai da ra'ayin gwamna da al'ummar jihar Kano ba. Sai muka fito muka ce wannan abun ba daidai ba ne domin mai girma gwamna in dai ya yadda ya ce al'umma su sahale masa zai kare waɗannan manufofi nasu da bukatunsu da na faɗa to babu yadda za a yi a ce wani mutum kuma dan ya tsaya ya taimake ka zama gwamna yake abin da yake bukata shi za ka yi wa al'umma ba abin da al'umma suke da bukata ko wanda kake da bukata ba. Sai muka ce wannan ba daidai ba ne ba saboda an yi zargin fasuwar dukiyoyin al'umma game da kai ɗalibai kasashen waje game da wasu kwangiyoyi da wasu abubuwa da irin wanda wasu hukumomi ma suna bincike akan sun fasa mai girma gwamna mu da muke cewa ka da kafa ka mu ne masoyanka na gaskiya waɗanda ko koma kai gida ka gama mulki za ka zauna lafiya lau ba wata hukuma da wani mutum da zai ce zo ka bi za ka san cewa kuma ka haɗu da Allah salin halin mun taimake ka amma mai girma Rabi Musa Kwankwaso da waɗanda su ba kaunar gwamnati suke ba sai suka dinga faɗa mana maganganu da wata fahimta to yau an zo kurin yau kamar yadda zargi suka gari cewa mai girma gwamnan jihar Kano zai shigo jam'iyyar APC kuma mai girma injiniya Rabi Musa Kwankwaso ga yadda bayanai suke fitowa shi ba zai bi mai girma gwamna ba ina ba mai girma gwamna shawara
ina kalubalantar yan uwanmu abokanan gwagwarmayar mu na siyasa tun daga manyan zuwa kananu. Siyasa ban yadda a yi ta da sun mutunci ba, ban yadda a yi ta da taɓa martaba ko mutuntaka ba. Na yadda in zo maka da hamayya wanda ka gaza da abin da nake gani ba daidai bane ba, in ya so ka ji abin kamar bulala nake shauɗa maka, amma in ka koma kan za ka gane cewa akan gaskiya nake ko kuma hamayya ce dan ka gyara ko kuma kai wa al'umma ba daidai ba ka gyara. Saboda haka yanzu nan kalubale ne akan duk wani wanda yake ganin siyasa ko ta a mutunce ko a rai ko kuma an ɗauke ta gaba ko kuma a yi faɗa. Shi yasa duk sanda na ji mai girma gona ba ɗabi'ar ta bace ba ta kausa son maganganu, in ya ɗauko wannan kalmar ya so ya amfani da ita sai in ji nauyi in ji kunya in tausaya masa. Idan na ji daga ɓangaren mu mutane suna kausa son maganganu gare shi sai in ji kunya su tausaya musu, domin ita siyasa kamar yadda ake faɗe ba ta da maki na dindindin, ba ta da masoyi na dindindin. Yau ba shi za ta a gaskiyar APC. Mai shinku wasu suna ganin cewar shi wannan yunkuri da gwamna ɗin yake yi na ficewa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya tare da ajiye jagoran nasa injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, anya ba kokarin cin amanar siyasa bane, tunda watakila ba da sahalewa ko kuma ba da yawun Kwankwason ake kokarin ficewa daga jam'iyyar zuwa jam'iyyar APC ba? Babu wani cin amana ko kuma butulcewa. Idan ka yi maganar cin amana ko butulcewa, mai girma injiniya Rabi Musa Kwankwason mutane na wani suka taimake shi ya zama gwamna, kuma daga ƙarshe ya bar tsarin da suke yi, ba a ce butulcewa bane ba. Idan kana yin wannan maganar, jam'iyyar PDP ita ta fara sai da mai girma Rabi Musa Kwankwason 1999 ya gamna, kuma ya fita daga jam'iyyar ya koma APC ta tsaye da shi ya takarar sanata. Ita ma ya fita daga APC ya daɗa komawa PDP ya tsaye da mai girma Abba Kabir Yusuf ya takara 2019. Ya daɗa fita daga PDP ya daɗa komawa ta jam'iyya. Duk wannan ba a ce butulci ne aka yi wa jam'iyyun da suka bashi wannan damar ba sai yanzu. Abinda dai nake so in ga faɗa gaskiya, babu wani maganar butulci a siyasa, magana ce ta ra'ayi, kuma yanzu ne gwamna zai samu damar da zai yi wa al'umma aiki, amma ina so in bashi shawara. Kai ya yarda ya ce ya shiga APC ko dan yana da dama ta gwamnati wasu su kaɗa masa garaya ko su kaɗa masa gangan na cewa shine gwamna ya shiga zai iya take kowa a APC. Mai girma gwamna idan ya ɗau wannan shawarar to an bashi gurguwar shawara, buƙatar da yake tunanin za ta kai masa a 2027 ba lalle ta kai ba, domin a cikin APC nan akwai gogaggun 'yan siyasa, akwai waɗanda suke da mulki kuma su ma suna da magoya baya. Ya yarda cewa shiga APC don a siyar da al'umma gaba. Kuma ni yanzu kamar ni kaga a bukata ta, ni yanzu duk duniya ba ni da wanda nake da bukata ya zama gwamnan jihar Kano irin Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Amma bai hana sa haɗu da mai girma gwamna da jagororin jam'iyya irin su Dr. Abdullahi Umar Gandu da a yi aiki tare ba a siyar da jihar Kano gaba ba. Wannan ya kamata a ce da mai girma gwamna da 'yan kishin demokuraɗiyya su ɗauko ƙungiyar tsaya da kafa kasi mana karramawa ta musamman a rubuta mu a cikin allon gwal da ruwan zinare na cewa mun yanto gwamna daga yancin bauta mun dawo da shi yanci na demokaradiyya. Domin mai girma Rabi Musa Kwankwaso na ga ɗan siyasa ne, amma yanewa siyasa taɗe a tsakiyar kasuwa ko a tsakiyar kwarta. Misali zan baka, Allah ya cikin 'yan majalisunmu guda biyu da Allah ya musu rasuwa a kwanan nan. Mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya zo ga 'yan siyasa kafa kamanta ba, tun daga 1999 zuwa 2025 nan da nake ma magana. Akwai waɗanda suke mu Rabi Musa Kwankwaso, wani dan ya zama dan majalisa, wani dan ya zama ciyaman, wani kamsila, wani dan a bashi kwangila. Amma waɗannan mutanen Allah ya musu rasuwa sun mutu. Amma a kwana uku da rasuwar su ka ce wai ka ɗauko ƴaƴayensu za ka tsaye da su takarar majalisar da sai da shi a tunanin mai girma Rabi Musa Kwankwaso yanzu shi a gurinsa duk 'yan siyasa butulaye ne, mutiya amana ne. Shi gane yake idan ya ɗauko 'ya'yan waɗannan mutane zai ci gaba da bautar da mutane a kangin bauta, wai su ne ba za su yi butulci ba. In ba a butulci 'yan siyasa ta nuna kai ma kayo waɗansu. Wato idan na fahimta wanda nake so in gaya masa Karabi Aliyu, ina jinka. A cikin 'yan majalisun nan akwai wanda waɗan majalisun da suka mutu ba su gama biyan waɗanda suka taimake su da wahalar da suka yi musu ba. Ka ɗauko 'ya'yansu ka ɗora su gaba da bautar da al'umma, bautar da aka yi wa iyayensu. Wannan ba demokuraɗiyya ba ne ba, ba daidai ba ne ba, ba tsari ba ne ba. Idan injiniya kafa kamata ba siyamoni aka yi a jihar Kano, mai girma Rabi Musa Kwankwaso bai ba wa gwamna ko da karamar hukumar ya kawo ɗan takarar siyaman ba.
ko da kamsila ba a bashi ba, ina ake demokuraɗiyya haka, ina ake mulki a haka, gwamna ba shi da damar da zai yi abu sai kai zaka ce kai ne zaka yi. Amma ina ba gwamna shawara, ba na goyon bayan da ce zai yi rigima da Rabi'u Musa Kwankwaso ta fito na fito ko ta musayar yawu na wanda zai zango cewa an taɓa mutuntakar juna. A'a, layi ne ba ka yin layinsa, kana yin layin mu, ka haɗu da su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mu haɗu mu ciyar da jihar Kano gaba